Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Darasinmu na yau zan nuna mana wata gagarumar matsala ne. Zan nuna mana yadda za ka gyara wata gagarumar matsala ne wacce take damun mutane, musamman ma waɗanda suke amfani da wato ainihin Google Play Store na wato ainihin kan wayarsu. Saboda wani lokaci sau tari za ka kalla kana son application, bayan ka zo ka shiga Google Play Store naka, ka danna alamar search, ka iyo searching na wannan application ɗin, sai ka danna, sai ka kalla application ɗin ya ƙi sauka akan wayarka, sai ka kalla yana ta jujjuya maka. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon za ka kawo ƙarshen wato ainihin wannan matsala. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, kai kokari ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na sauke. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka zo ka yi anan shine, sai ka zo ka nemi Google Play Store naka kamar haka. Misali, ina so nuna muku abin da nake nufi ne. Misali, bayan ka zo ka shiga cikin Google Play Store naka, sai zamanin cewa ya kawo maka wannan fuskan kamar haka. Yanzu misali a ce wannan application ɗin ne muke so mu sauke. Wannan bayan ka taɓa kamar haka, ka zo nan inda za ka yi alamar install, za ka taɓa alamar inda za ka sauke shi kamar haka, sai kalla yana ta jujjuya ma kamar haka, sai application ɗin ya zo ya ƙi sauka. To yanzu ya za mu yi mu gyara wannan matsalar? Abu na farko da za ka zo kai anan shine, sai ka zo ka koma baya, ka zo ka shiga cikin setting na wato ainihin kan wayarka. Misali kamar haka. Bayan mun nemo setting na wato ainihin kan wayarka kamar haka, sai ka zo ka shiga cikin setting. Bayan ka shiga setting na kan wayarka, ya kawo maka wannan fuskan kamar haka, sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo nan inda aka rubuta apps. A wata wayar za ka kalla ya nuna ma apps and notification, sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta apps. Bayan ka taɓa, sai ka jawo ƙasa a hankali, za ka kalla ya kawo ka wajen dukkanin wani application da yake kan wayarka ne. Sai ka duba a hankali, misali, sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo ka nemo Google Play Store na wato ainihin kan wayarka. Yanzu misali, a ce wannan shine Google Play Store namu. Yau ga Google Play Store namu anan, sai ka taɓa. Bayan ka nemo Google Play Store naka ka taɓa, zai kawo maka wannan fuskan kamar haka. Sai ka zo nan inda aka rubuta storage ɗin nan, sai ka taɓa a kai. Bayan ka taɓa, zai kawo maka wannan zaɓukan guda wato ainihin biyu a sama. Sai ka zo nan inda aka rubuta clear chat, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, sai ka zo nan ma inda aka rubuta clear data kamar haka, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai kawo maka wato ainihin wannan fuska, sai ka zo ka zaɓi alamar OK kamar anan, sai ka taɓa. To zarar ka haka, insha Allah ka riga da ka kawo wato ainihin ƙarshen wannan matsalar da wato ainihin take damun ka na wato ainihin kai ƙoƙarin sauke application akan Google Play Store naka. Application ɗin kai ya sauka, sai ka kalla application ɗin ya ƙi ya sauka kamar yadda kake so. To duka nan na zo ga ƙarshen wannan bidiyon, da fatar kuma kun ji daɗin abin da na koyar da mu. Inda ne kuskure kuma ku gafarce mu.